amma da sauran kallo rana da madi zai bayyana. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سنانا مهدي شيخ ɗan Najeriya haifaffen jihar Katsina a cikin garin Katsina a unguwar da ake ce ma Kofasori. Wannan ita ce fitowa ta 39 kuma insha Allah ala kulli halin manufa da niyya shine a haska mutanen jihar Katsina a faɗaɗa musu tunaninsu a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati mai ikirari da taken cewa ta zo ne ta faɗa da cin hanci da rashawa. Gwamnati ce akan faifai kuma ta rantsa da alƙur'ani ko su rantsa da alƙur'ani za su yi mulki, za su gudanar da shi bisa ga amana da adalci da tausayi da rangwame da ihsani. A cikin wannan fitowa da ci gaba ne na fitowa ta 38. Me yasa yake ci gaba? Shi ma wannan fitowar na da alaƙa da dalilan da ke sanya gwamnati arzikinta ya kare. In kun tuna na ga muku cewa radda aka farka daga kai sai gola, radda aka farka 'yan cikin gida ne kaɗai suka san abin da ake ciki. Radda aka farka kwangila ta tashi daga hannun 'yan kwangila ta kuma ma'aikatan gwamnati kamar da Malam Aminu Kano ya faɗa fiye da shekara 50 da suka wuce. To ka saurari talaucewar gwamnati. Amma kafin nan daga cikin dalilan da ke sanya kuma talauci ya faɗa ma mutane ko gwamnati shine ka rika kukan babu, musamman idan akwai. Ko da babu kullum so ake kai ta gode ma Allah, ka gode mashi idan akwai, ka gode mashi idan babu. Amma musamman mafi aibin da ke kawo talauci a cikin mutane da kuma gwamnati shine ai ta kukan babu. Kar ku manta lokacin da gwamnatin nan ta zo bayan wucewar Barista Ibrahim Shema, gwamnatin ta fito ta ce ma duniya ba abin da gwamnatin Shema ta bar mata. Lokacin da ake neman bail out ta ce an ban mata albashin wata ko 7 ne ko 8 ba su biya ba, aka ba su bail out. Yau kusan kwana na 41 ina bin diddigi sanadiyyar wani abu da ya faru. To bin diddigi na haƙata ta cimma ruwa, don na rantse har ga Allah na samu cikakken bayani daga bankuna 35, daga account 35, wanda kwana ɗaya bayan an ba wannan gwamnatin 29 ga watan Mai da aka yi wannan gwamnati handin oba ta howa ta farko bayan gwamnati Ibrahim Shema, an bar mu wannan gwamnatin kuɗi biliyan 7 cash a cikin asusun ajiya na ina First Bank. Akwai account number 2018-119859. An bar miliyan 18 a ciki da 563 da naira 817 da kuma 26. Account ɗin Keystone guda biyu dukkan suna da fiye da miliyan 12 a ciki. Ɗaya ma na da miliyan 161 a cikinsa, ɗaya na da miliyan 1. In ka haɗa a Keystone kaɗai akwai miliyan 262 da 367 a cikin account guda biyu. In ka diba Mainstream Bank account mai lamba shi Keystone ɗin account lamba shi ne 12800-04797 da kuma 128-000
5114. A Mainstream Bank akwai account mai lamba 71000011 shi kuma an bar 806,427 sannan account ɗin IBTC dukkan su na jihar Kaduna. IBTC account number 000933611 an bar kuɗi 565,840,86. IBTC account number 2 000541114 an bar 16,944 da naira 992. FCMB account number 09214420015 an bar kuɗi 747,322 da kowa 34. Jama'a haka tafiya take a UBA, a GTB, a Access Bank, a Zenith Bank, a Sterling Bank, a Fidelity Bank. Kai Housing Authority ma account 6 gare ta tana da kuɗi a ciki fiye da biliyan 2. Insha Allahu wannan binciken da ne ga yanan zan saka muku da shi tare da wannan muryar zan saka shi a WhatsApp. Kowa ya ga account number da kuɗin da ke ciki wanda aka bar mu wannan gwamnatin daga gwamnatin da ta wuce ta Ibrahim Shema. To kuma aka fito aka cewa babu duk wanda ke kiran babu sai ya ga babu. Na daga cikin dalilin da ke kawo talauci kana da abu kai ƙarya kai rantsuwa ka ce baka da shi. Duk wa'annan kuma Allah ya taimaka ina da bank statement na gaba ɗaya kuma sun kai kusan peji 3,000 in ka haɗa duk wa'annan bankunan saboda ka ba su sanyuwa a irin wannan. Amma dai ga samari kowa ya ga account number ya buga ya gashin account number ɗin ta gwamnati ce ka yi kamar za ka yi transfer ɗin kuɗi ka buga account number ɗin sai ya ga account ɗin wane ne sai ya gane gaskiya da kuma ƙarya. To jama'a daga cikin dalilin da ke kawo talauci ko ga mutum ko ga gwamnati shine ƙarya babu musamman idan akwai. Na biyu na ga muku yanzu cewa radda duk kwangila ta koma hannun ma'aikata to babu control dan in ma'aikaci zai ba kanshi kwangila sai farashin da ya ga dama. In ma'aikaci zai ba kanshi kwangila sai ya ga dama yayi musamman in shi zai bayar kuma shi zai biya. In ba ku manta ba kwanaki na ruwato muku yadda Aminu Tukur wanda yake director a Ruwasa ya buɗe kamfani ya kuma yake ba kansa kamfaninsa wannan aiki. Sunan kamfaninsa Nagari Geologist and Environmental Services Limited in kun tuna. Kuma ko a lokacin ne muku alƙawari cewa insha Allah ina bin wani abu kuma zan samu. To na samu kuma yana daga cikin dalilan da yasa gwamnatin jihar Katsina ta kare. Me na samu? Kun san da can na samu ko 'yan tsirarun kwangiloli kamar guda 9 da ya ba kansa a Ruwasa ma'aikatar da yake da kuma wanda ya je yi a Zamfara da wanda ya yi a Abuja da sunan kamfaninsa bayan kasancewar dokoki daban-daban, dokokin civil service rules, dokokin financial regulation, dokokin EFCC da sauran dokoki daban-daban sun haranta masa yin kwangila, sun haranta masa buɗe kamfani matuƙar yana cikin gwamnati. Amma duk da haka da yake mai ƙarfin hali ne, mai kwaɗayi ne, mai jajircewa ne, mai san abin duniya ne, na ƙara samu maku wani guzuri. Shi ma gaya zan haskaka muku, zan sa muku shi tare da wannan muryan. Wannan Aminu Tukur da ke aiki Ruwasa a tsakanin shekara ta 2017, 2018, 2019 ya ba kamfaninsa Nagari Geologist
and Environmental Services Limited ya ba su aiki guda 190 ayyuka. Inda ba da aikin nan a Ruwasa ma'aikatar da yake darakta, ayyukan nan sun haura miliyan 400 kuma duk ya ce ya biya, kuma aka yi sa'a ina da vouchocin duk an kwashe su, amma dai kafin a kwashe su an yi fargajaji. Ina da su. Sannan wallahi daga cikin ayyukan nan na aika wuri ya kai 19 ba a ayyukan nan ba, amma an biya kuɗin nan. Ba a ayyuka ba, na faɗa ba a ayyukan ba, wurare 19 da na aika ba a ayyukan ba. Da na aika duka ma da sai adadin ya wuce haka. Ba a ayyukan ba kuma an biya. Duk aka farka irin wannan cin amanar na faruwa daga mutanen cikin gida, dole a samu karayar arziki. Da takardun kamfaninsa da kwangilolin da ya a cikin Ruwasa, da wanda ya a Zamfara, da wanda ya a Abuja, da wanda ya ƙara ba kamfaninsa wannan guda 190, su ma na haskaka muku, na sa muku su yanzu haka a WhatsApp, za ku gani tare da wannan murya. Wai wannan shine ma'aikacin gwamnatin da ke ansar 'yan tsirarin kuɗi, shine ke ba kansa aiki. Me yasa yake haka? Saboda da uwa a murhu. Wace ce uwarsa? Wane ne ubansa a murhu? Mustapha Inuwa. Shi ya kai shi wannan wurin, shi ya ɗore mai gindi, shi ya sa masu ido suke irin wannan cin amanar da satar da yaudara. Duk inda cin amana da sata da yaudara suka zama su ne hula, babbar riga, ciki wando, hula, takalma, safa a cikin gwamnati, lalle dole wannan gwamnati arzikinta ya kare, kamar yadda arzikin wannan gwamnatin ya kare daga bakin gwamnatin tarayya, ba daga bakin Mahadi ba. Ƙarin dalili kuma, kai ka da ya ce yau wani ake nufi, abinda ake nufi shine a ƙara gaya muku cewa dai zamba da cin amana a cikin gida, musamman a cikin gida a gwamnatance, yana kawo karaya ta arziki, kamar yadda aka ce gwamnatin jihar Katsina ta kare. Ga wani ma gagarumin ɗan kwangilan, wane ne shi? Duk sai ku saurara, kun san shi ya san ku, kun fahimce shi ya fahimce ku. Sunan shi Aminu Ɗayyabu Safana, shi ne executive director na Ruwasa. Shi ma bai yarda a bar shi baya ba, shi ma yana da uba da uwa a mulku, saboda ɗan Mustapha Inuwa ne, cousin ɗinsa ne. Shi ma da ya gaida ake waso su, shi ma sai ya buɗe kamfani. Sunan kamfaninsa Adanta Nigeria Limited. Na ba ku cikakken labarin Adanta, na sa muku takaddun kamfanin na Adanta gaba ɗaya, na sa muku list ɗin kwangilolinsa, kuma shi ma ne muku alƙawari kamar yadda na ɗauki lokaci na bincika Ruwasa na samu additional kwangiloli, shi ma hamma na fara samu. Na sa muku kwangiloyin da ya yi zuwa yanzu, wa'anda ya a UBEC, Rural Water Supply Agency, Ruwasa inda yake ya ba kansa aiki. Ya samu aiki a Universal Basic Education Katsina. Ya ƙara samun ayyuka a Ruwasa. Duk ga sunan su ma insha Allah za a haskaka muku. Tare da wannan muryar za ku gansu a WhatsApp. Shi ne fito na cewa wai ƙarya ake yi, ya ba kansa aiki fiye da shi 600. Shi ma ina tace su kamar na tace na Aminu Tukur. Shi ma zan tace na Ruwasa gaba ɗaya da dukkan wata cibiyar gwamnati da ya aiki, insha Allah zan haskaka muku
don ga muku iya adadin yawan kwangilolin da ya yi a ma'aikatarsa da sauran ma'aikatu na gwamnati. Daga ƙarshen wannan fitowa ina so in gaya muku, yanzu na yi imani, na yi ikirari, na tabbatar ba shakku wannan kuɗin kaza ƙarfi da na ba Mustapha Inuwa wallahi ba zai ci su ba har abada. Cewa ne ya kamun takardun da suka wanke shi kamar yadda ya ikirari a hirar da ya FRCN ta hannu da yawa, wanda ya ce zargin da ake musu na cuta da sata da yaudara da shi da wasu ma'aikatan gwamnati, wanda National Conscience Party kaɗin suka kai ƙara EFCC shekara ta 2018, ya ce an wanke soso da sabulu. Na ba shi kaza ƙarfin miliyan 100, na ƙara miliyan 200, na maida miliyan 300, har yau bai zo ya karɓa ba. Yanzu sai na samo dalili, in shi ya kasa kawowa to ina da report game da shi gaya a hannuna game da wannan bincike daga EFCC. Tabbataccen bincike nake da shi gashi a hannuna. Ga sakamakon nan, zan yi mashi episode nashi na kansa akan wannan. Zan gaya muku daga farkon binciken nan zuwa yanzu dawa aka kira. Mustapha Inuwa zuwan shi 7. Bayan ya je so 7, an kira wani kashiya Abubakar Intumaki, ya je sau 4. An kira Habibu Umar Aminu, an kira Bala Ibrahim, an kira mutane daban-daban wajen binciken nan. Duk abin da suka rubuta wajen binciken nan ya nuna cewa Mustapha Inuwa na durmiya hannu yana sata kuɗin security, kuɗin da ya kamata a kare rayuwar mutane da duke su. Shi da kansa tun 2018 ya ga masu bincike cewa lalle a ƙoƙarin yin sulhu da jihar da gwamnatin jihar Katsina da Fulani masu riƙe da bindiga da masu tanzoma a daji, ya faɗa ma EFCC, kuma EFCC ta rubuta cewa ya kashe biliyan 1 da miliyan 300. Wancan lokacin kenan abin da ya rubuta kenan da hannunsa, ya kashe kuɗin amnesty fiye da biliyan 1 shekara ta 2018. Ni kuma na ga muku cewa ba abin da aka kashe kenan ba. Tsakanin amnesty da tukuicin da ake ba masu shiga tsakanin gwamnati da masu riƙe da bindiga, da gina asibitoci da makarantu da hanyoyi da aka canyi a cikin daji, a rubuce da sigilacin Mustapha Inuwa an cire fiye da biliyan 10. Amma lalle wannan report na FCC ya ƙara tabbatar man da cewa wallahi billahi tallahi matuƙar Mustapha Inuwa yana cikin wannan gwamnati. Wallahi talauci aka fara gani, yana da hannu dumu-dumu cikin karya gwamnatin jihar Katsina, cikin talauta gwamnatin jihar Katsina, duk ba don komi ba saboda ƙudurin shi ne ya tara dukiya ya zama gwamnan Katsina. Kuma in Allah ya yarda, kuma bi iznillah, kuma in Allah ya yarda, kuma bi iznillah, kuma in Allah ya amince, kuma bi iznillah, Mustapha Inuwa insha Allah ba zai taɓa mulkar Katsina matsayin gwamna ba, kuma ba zai ƙara samun wani matsayi na mulki ba har ya mutu, saboda ɓannarsa ta aibinsa da ɓannarsa sun fi alheransa yawa. Mutanen jihar Katsina magana ne ta bayyana, ta fito fili. Jihar mu ta talauce, ta kare. Idan ba kuɗin da ake badawa daga gwamnatin tarayya ba na wata-wata, jihar Katsina ba ta da kuɗin biyan albashi. Ai yau ana magana 26 ga wata ko 27, ba wanda aka biya albashi. Jiha da ƙananan hukumomi ba kuɗin biya, bare a biya kuɗin 'yan kwangila, bare a biya kuɗin masu basu bashi,
bare a biya kuɗin 'yan makaranta, bare a biya kuɗin yanzu ma gana an fara biyan yara scholarship amma an yanke ta. An yanke 15,000 aka fara ba su daga jiya zuwa yau. An yanke kuɗin scholarship ɗin. Saboda me? Saboda ba kuɗin biyan kuɗin nan. Saboda me? Azzalamai sun sace kuɗin nan ta hanyar sata kai tsaye da kuma ta hanyar kwangiloli na bogi na ƙarya wanda ba a yi. Mutanen jihar Katsina mai ta addu'a. Ga samfarin addu'a kamar yadda aka saba. Ya Allah, mu bayan ka mutanen jihar Katsina maza da mata yara da manya na ƙauye da na binni, ya Allah mu bayan ka ne masu rauni. Kai Ubangiji ne mai yawan ƙarfi, mai yawan rinjaye, mai yawan galaba akan dukkan al'amura. Ya Ubangiji Allah, wa'anda ke mulkanmu yanzu a jihar Katsina, wanda ka ba mulki kuma mulki nan daga cikin ni'imominka ne ka ba su, suke mulkanmu, suke sarrafa dukiyarmu. Ya Allah, idan suna mulkanmu suna sarrafa dukiyarmu bisa ga amana, bisa ga adalci, bisa ga sanin ya kamata, bisa ga tausayi, bisa ga kyautatawa, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafa su, Allah ka haskaka musu, Allah ka yassare musu, Allah ka ba su ƙarfin gwiwa, Allah ka ba su haƙuri, Allah ka ba su juriya, Allah ka ba su dauriya, Allah ka ba su jajircewa, Allah ka ba su mafita, Allah ka ba su mafaka akan duk al'amuran da suka sanya gaba. Ya Allah ka taimake su taimako irin naka, ka agaza musu agaza irin taka, ka tausaya musu tausaya irin taka, kai musu afuwa irin taka, ka karrama su karamci irin naka, ka ɗaukaka su ɗaukaka daga gare ka, ka yafe musu zunubansu, ka yi musu afuwa zunubansu, ka karkare musu zunubansu, ka gafarta musu zunubansu, ka lulluɓe su da rahamanka da gafararka da afuwarka da tausayinka. Ya Allah ka musu kyakkyawan ƙarshe. Ya Allah, amma idan waɗanda suke mulkanmu yanzu a jihar Katsina suke sarrafa dukiyarmu suna yi ne ya Allah akan ha'inci, akan cin amana, akan yaudara, akan rufa-rufa, akan sama da faɗi. Ya Allah, in haka ne ya kasance, Allah mun kawo kukanmu game da su ka share mana hawayenmu, mun kawo ƙararsu ka saurare mu. Allah, in sun fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsu, Allah ka fi ƙarfin kowa, Allah ka fi ƙarfin komi. Wannan mulki da ka ba su ya Allah ni'ima ce daga gare ka. Allah ka ƙwace mulkin nan, Allah ka anshe shi, Allah ka fizge shi. Ya Allah, idan ka fizge ka anshe ka ƙwace, Allah ka mai da mulkin nan a hannun bayanka wa'anda za su tausaya mana su yi mana mulki na adalci, su sarrafa dukiyarmu akan adalci. Ya Allah, wa'annan bayananka in su ne sanadiyar talaucinmu, ya ubangiji Allah kamar suka talauta mu, Allah ka taudata su. In su ne sanadiyar firgitan mu kamar suka firgita mu, Allah ka firgita su. Ya Allah, in su ne rashin kwanciyar hankalinmu, Allah ka hana masu kwanciyar hankali. Talaucin da suke gudu, Allah ka tsawaita musu rayuwarsu, ya Allah su ga talauci. Allah ka firgita su a madadinmu, Allah ka tsoratar da su a madadinmu. Allah, dukkan wani mugun aiki da suka yi da kuma suke yi, wanda suke rufiya wanda ba su a gani, Allah ka bayyana aikin nan a bayyana jama'a. Allah ka yanar da mutanen jihar Katsina wannan aibi. Allah ka sa mutanen Katsina su fahimci wannan aibi. Ya Allah, wannan bayyinaka domin girman sunanka, ya Allah ka yi mana maganinsu. Ya Allah, ka ɗora mu a kansu. Talaucin da suka ɗora mu a kai, da tashi hankali da sanya mu a ciki, da kashe-kashe da zubar da jinin da ake yi, Allah ka sanya duka gaba ɗaya su zama kafara a kanmu, kafara a iyalinmu, kafara a 'yan uwanmu, kafara a kan dukkan zuri'anmu, kuma ka sanya yi mana sanadiyyar shiga aljanna ka fiddo su ba tare da hisabi ba, kuma ka fitar mu da hakkunanmu ya Allah a nan duniya da kuma lahira. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin
walhamdulillahi rabbil alamin wala hawla wala quwwata illa billah hasbunallahu wa ni'mal wakil. amma da